Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dan wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ake gani wannan cibiya ta mu ta Darus Sunnah Foundation mun samu tallafi daga ɗaya daga cikin zakakuran mata waɗanda suke bayar da gudunmawa cikin ayyuka na da'awa, ne mata bayani kan cewa ƙungiyoyinmu da suke fita wa'azi na da'awa suna buƙatan tallafi. To ko da kaɗan ne a fara zai zama an buɗe ƙofa, domin an san abin da ake fuskanta yanzu na ƙarancin abin hannu wanda za a dinga fita da'awa da shi, musamman abin da za a ja hankalin mutane da shi da kuma taimaka su kansu masu fita aikin. Wannan kuma yana cin abin da yake dasashe abin. To wannan kuma Allah ya sa ta karɓi wannan shawara ta wata kawo wannan tallafi. To shi sa na ce a bayar da wannan tallafin, an ɗan daɗe da kawo tallafin, to amma ni ban samu na zauna ba. To shi yasa na ga cewa ya kamata yanzu a raba wannan tallafi. Ga yadda tallafin ya zo, shi sa muka raba wa ƙungiyoyi guda 10 aka ce za a raba wannan tallafi. Asali shinkafa ce buhu 25, to sai manyan kenan mai 50 kg. To shine na sa aka nemo ƙananan buhunhuna aka mai da shi 10 kg. Kowane babban buhu ɗaya sai a mai da shi buhu 5 mai 10 kg, don shine zai fi sauƙin rabo. To sannan akwai kuma suga, shi ma buhu 5, shi ma mun sa za a rarraba shi yadda zai zama ko kwano ɗaiɗai ko kwano biyu, yadda shi ma zai sauƙin rabawa. Sannan akwai kayan yara maza guda 105, kayan yara maza guda 105. To shi ma za a raba shi wannan adadin zuwa kashi 10. Sannan akwai kayan yara maza ɗinkakku ga su nan. Kayan yara mata shi ma guda 100, guda 101. Nan 100 aka rubuta, amma 100 ta rubuta, amma 101 ne. Wannan kayan shi ma na yara ne mata, ɗinkakku ne ga su nan, da komai da komai, da wando da riga an ɗinka an yi komai. Sannan kuma akwai kayan manya maza, shi ma kayan manya maza ko guda 97. Ina kala yadda kayan manya maza din suke guda 97. Shine dai bai kai ba 96 ne to da 7 ta rubuto. Wannan haka aka yi shi. Shi ma riga ce da wando guda 97 ko? Guda 97, 96 ka gani? To kaga shine. To sai kuma sai atamfa na manya mata. Akwai atamfofi shi kuma guda 100. Sun cika su? Atamfofi ga su guda 100 kuma ga yadda suke. To sai kuma takalma na maza da mata da yara mata, shi kuma kafa 83. Yau kuka samu shi kuma? Ta an samu 82. Ga yadda na manyan yake, ga kuma yadda na yaran yake, ga kuma na yadda na mata yake, su haka suke. To shi kuma kafa 80 da nawa kuka samu? Kafa 82 aka samu. To wannan shine abinda muka ce a rabawa ƙungiyoyi guda 10. To shine muka kasa shi kashi 10. Nan ko ina shinkafa buhu nawa ya kama? Buhu 10 sau 10. To haka na ita ma atamfofin guda 100, kaga za a raba su kowane atamfa 10. Haka shi ma sauran za a rarraba, wanda bai cika nan ba sai a cika da nan, ko kuma wanda bai isa ba dai ba dole sai ya zama kai daidai wa daidai ba. To wannan karfafa gwiwa ne gaskiya ga masu fita wa'azi, suna ilmantar da mutane, suna karanta da mutane a ƙauyuka, kuma bishara ce. Wani ya gani shi ma zai zuciya, don ana buƙatar tallafin da yawa, ana buƙatar taimakon da yawa, amma wanda ya fara shi zai fara samun lada. Kuma aikin karantarwa da wa'azi da ilmantar da mutane musamman a ƙauyuka, wanda an shigo birni an tare, ga kuma aiki can jingim. Wannan aikin da muka bari jingim a ƙauyuka ba a fita, kuma shine
waɗannan magautan namu suke ta ƙoƙari su shigo ta nan, mu muna nan muna ta rigingimu a cikin birni, su kuma suna can suna rarake ƙauyuka. To kaga wannan ba ƙaramin hatsari bane ga zaman lafiya, ba ƙaramin hatsari bane ga addinin, ba ƙaramin hatsari bane ga makomanmu ta addinin da masu wa'azi da masu karantarwa. To saboda haka muna wato godiya ga ita Hajiya Hauwa bisa wannan shawara da kuma wannan tallafi da ta bayar. Allah ya saka mata da alheri, ko kuma masu wa'azi da masu karantarwa Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya sa wannan ya zama dalilin ƙarin ƙarfin gwiwa, kuma insha Allah za mu ci gaba da zunguro ire-iren su waɗanda za su ta kawo tallafi, komai karancinsa komai yawansa an samu to za mu kirawo mu danka shi. Lai Kabiru shigo ta nan, za mu kira insha Allah a danka shi a hannun waɗanda suke kula da harkar wa'azin da karantawa. Babban burinmu shine dai wannan aya da wannan hadisi da Allah ya faɗa da wanda manzo Allah ya faɗa su tabbata a kanmu. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. Allah ya ce shin wa yafi kyautata magana fiye da wanda ya ce a zuwa ba Allah. Wa amila salihan, kuma ya bi da aiki na kwarai. Wa qala innani minal muslimin, yace kuma ni musulmi ne, ni ba kowa bane musulmi ne. To da ka waɗannan abin guda uku, ka kira zuwa ga Allah, kai aiki na gari, kuma ka ce kai musulmi ne, shikenan ka gama aikinka. Sannan kuma annabi alaihi salatu wasalam ya ce wanda ya kira wani zuwa ga alheri ya amsa yana da ladansa kwatankwacinsa. Yan sahabbai ladansu ba zai yanke ba saboda suka kawo musulunci Afirka, duk musulunci da kaka da kakanni da jika da jikanya har zuwa ranar alkiyama ana rubuta musu lada na sallah da salati, kuma ladan duka yana komawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah ya kawo shari'a ta hannunsa. Shine yace Allah shiri mutum ɗaya ta hannunka ya fi a baka jajayen raƙuma, khairul laka min humurin na'am. Saboda haka muna fata, muna wa masu wa'azi da masu da'awa muna ƙara ba su haƙuri, muna ƙara ƙarfafa musu gwiwa a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da wa'azi, a ci gaba da ilmantarwa, komai ɗan ƙanƙamin da aka samu a ji a ci gaba da wa'azi. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ƙarfafa muku gwiwa, Allah kuma ya sa wannan aiki da ake na musulunci Allah ya sa ya zama hanyar tsiranmu, ya zama hanyar wato shigan mu aljanna da duk waɗanda suka ba da gudunmawa. Da haka wannan saƙo gashi yadda aka turo shi, gashi kuma haka wato ainihin aka isar da shi. Don haka yanzu gashi nan an gama rarrabawa, kowace ƙungiya za ta sami wannan buhu guda 10 da waɗannan atamfofi guda 100, kowanne za a samu atamfa 10 ko? So sannan kuma ɓangaren kayan yara shi ma za a samu kala 10, kayan yara maza shi ma za a samu kala 10, hakanan kayan manya maza shi ma za a samu kala 10. Sannan kuma takalma su ne tun da 82 ne, to wannan za a ga yadda za a karkasa shi, ko da 8 ne ko 7 ne, yadda dai ya kama. Don haka muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya sa albarka. Duk masu taimaka musulunci da dukiyarsu da lokutansu da damansu Allah ya suma ya taimaka musu. Waɗanda suke yada addinin musulunci, suke haƙuri, suke shiga ƙauyuka da birane suna ilmantar da mutane, Allah karɓi wannan aiki. Kuma a ƙara haƙuri, a ƙara juriya. Wannan aikin namu shekara da shekaru ana ta yi, aiki ne na lada. A ci gaba da haƙuri, a ci gaba da haɗin kai, a ci gaba da kyautatawa. Mun sha Allah ta ɓangaren gwamnati ma mun na tura wa mai girma gwamna wannan zama da muka yi da ƙungiyoyi guda 500, kuma da mutum kai 500 da ƙungiyoyi 100 na tura masa, kuma insha Allah ya ce idan sun gama wannan rikicin da abubuwan nan suka kwanta za a zo a sake yin zama, za a ba da tallafi da za a je a ci gaba da wazi. Mun gaya musu aikin da za su yi kenan, ka tausaya bayan Allah, ka girmama addinin Allah. Wannan dukiyar ta Allah ce, wannan mulkin na Allah ne. In ka taimaki Allah sai ya taimake ka, in ka taimaki musulunci sai Allah ya taimake ka. Saboda haka a yi wa musulunci hidima, wa musulunci aiki, ka kuma tausayawa al'umma, a kawo abubuwan da za su kawo sauƙin rayuwa. Aka yi wannan to an taimaka. To Allah ya karɓafe mu, Allah ya karfafa mana gwiwa, Allah ya shiga cikin lamarin mu. To sai wani mutum ɗaya ya yi bayani da sauran da yawon bakin ragowar, sai mu rufe mai addu'a. Amir ko kai ko babban wazirin ka. Kamar yadda malam ya faɗa, gaskiya da'awa tana buƙatar gudunmawa da taimako na jama'a, kuma ita wannan baiwa Allah muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mata da mafificin alheri, kuma
ya sa aljanna ta zama makomarta, yi wa dukiya albarka, kuma ya kawo mana ire-irenta masu yawa. Kamar yadda malam ya faɗa, dole ne wannan aikin yana buƙatar dole a tallafe shi, tunda idan aka duba yadda abubuwa suka faru a baya zuwa yanzu za ka tausaya wa da'awa, za ka yi mata kuka. To amma tunda muna tare da su irin malam suna ta ɗan jawo mutane, waɗansu ba su sani ba, zahiri wasu ba su sani ba. To kuma yanzu in Allah ya taimaka daga irin wannan, to za a zaburar da waɗansu su ma su taso su zo su tallafawa addini. Kuma idan mutum ya yi wannan ya taimaki kansa, domin shi ne Allah zai sawa albarka a ciki, kuma ya je ya ɗauki ladansa a can, don wancan shi ne ma mafi yawa. Tun da duk kallon rayuwar duniya gaba ɗaya ba ta da yawa, kuma abin da duk ka tara a nan za ka bai shi, amma abin da ka bada a nan za ka je ka ɗauki kayanka a can. To muna roƙon Allah yi mata albarka, ya ma zuriyarta albarka, ya wa dukiyarta albarka, ya kuma sa mata wannan abin a mizaninta na gobe kiyama. Kuma irin su malam muna roƙo Allah ya ƙara musu lafiya, ya kuma ƙara musu imani, ya kiyaye mana su da mu gabaki ɗaya daga sharrin iblis. A ƙungiyoyin nan gaba ɗaya a maimakon su muna miƙa godiyanmu ga ita Hajiya Hauwa. Allah ya ƙara buɗi, ya ƙara lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙungiyoyi nawa ne muke da su? Ina takardar? Dama ƙungiyoyi 10 ne. Akwai Lajnatul Birri wa Taqwa na 'yan uwa musulmi da ke Kano. Waye wakilin Lajnatul Birri wa Taqwa? Akwai Tuhfatu Darain Foundation ga wakilinsu. Sai Da'watul Haq, wannan nima duk muna ciki gaba. Anas bin Malik Da'awa Center. Sai Jam'iyyatu Shababul Islam Lidda'awati wal Irshad al-Islami. Sai Mujamma Da'awa and the Educational Initiative. Okay ne. Sai Ma'azu bin Jabal Da'awa Center. Alaikum salam. Sai Saqafatu Muslimati. To Saqafatu. Sai Jama'atu Wa'az wal Irshad. Yawa. Sai Addinin Nasiha Foundation. Sai Irshadu Da'awa Foundation. Irshadu Da'awa. To shine ya zama guda 10 kenan ko? To insha Allah. So sai a kassa masu gasu nan. Kowa ya kan idansa. Ya dauki nasa ya tafi ko? Mu yanzu ana jira mu za mu tafi karatun kitabut tauhid. So sakon da ya gashi dama iya shine, gashi an karanta kuma shine da iya sakon da aka turo da shi iya yanzu. Muna fata kuma wannan ya zama karfin gwiwa, ya bude kofa gobe ma a sake cewa wani ya zabura ya aiko da abin da yake komai kankantansa ba za a rena ba. Komai kankantansa in aka zabura, wannan aka zabura da ita kaga ta je ta sa aka yi ta dinki, aka ta yadda ta gama tarawa, sai ta ce min malam tunda kai mu maganar nan ga abin da aka tara. Nace to alhamdulillah Allah saka alheri. Ta ji ana maganar kaya da tufafi, shi yasa duk ta sa aka sai da aka dinka kowanne, aka dinka aka gama shirye sai ta ce mun to gashi a kawo. To Allah ya saka mutu da alheri, kuma Allah ya saka muku da alheri ninkin ba ninki, mu ma Allah ya saka mana da alheri. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insha Allah. To shi kenan sai a fara